Yau ko? Wallahi ni ga maka saukin ku guda in ta dawo wallahi magana saukin ku guda wallahi matan nan ta dawo yau. Yau ko? Wallahi ni ga maka saukin ku guda in ta dawo wallahi maganan nan ta mutu har abada amma duk da kaga matan nan bata dawo ba yau. Gobe rana ta yi ba a ji labarin ta dawo ba tsakanina da Allah matsala ta shahe ku gidajen nan naku wallahi mun sani da daddojin da muka kai su inda waɗannan wallahi yau muna nan rabin ku wallahi nan mun ka ini kusa inda kuka kiran cewa a kawo kuɗi tsakanina da Allah muna kusa gare kuma mun ba da CID ku kuma an faɗa muna inda kuke. Shin ko uwayen su na tsere muna don Allah? To ai tana nan kunshi an maido ta. A'a kada ma ku maido ta wannan duk abin da kuka iya in kuna iya yau ku yanke ta duk daidai ne gare mu. Tana nan bisa gado. Shi din ne nice maku in kuna iya ku yanke ta. Su dai waɗancan mu ba mu ganin lahin waɗanda an ka kai ma mu ƴan target ɗin da na kawo target ɗin waɗanga nan da ƴan dunkule su to su za su ciuta wai mutu yana tare da shanun kaɗo wai sannan abin ga. Wai su ƴan target ɗin nan ba su kashe su don uban su tun da kun san su ku kashe su mana. Allah Ubangiji ya gwada muna gobe. Amin. Allah ya gwada muna gobe. Ku kuma su ban mi ku aka kai ma abin ga ku har da haɗin kanku ku za ku tsaya ku ma ku goya ma waɗanga mutanen ɗin wai sannan wai da ku za a yaudaran mu. Kuma a roƙe su wai. To ku kamo su mana ku kawo su nan wajen mu. A'a gobe ai kai ban mi kana ji gobe din ai za mu taho nan din wanda ya faɗi din shi ban mi ai yana nan mun sani kuma sannan in ƙarya aka yi mai ga wanda muke tare da shi nan ga a bashi waya yayi magana da wanda yace ban mi ya taho nan ga Siliu ya faɗa mai cewa ga yaran da na taho kuma an gansu da rana kuma su na taho su na ɗauki matan nan su hudu. Allah ne ma wanda bai kama su ba. Shi din ne nice kana ji. Kaya amma ka san mu ne abu kare hawa ne abu kake to kai kare ma kwara na ma kake dauka kwara biyan ne ya ne don ubanka kai ma don kai kana ji sai ka gane ka basan wallahi sai ka gane ka basan Allah kun ga ba mu ba wallahi ba kai ga kai mun Shi din ne nice sai ka gane ka batan ba kaɗi ne kake ba ko Alhaji Bello kake wallahi tallahi ba ha gagaran mu. Ko yaron mu yana don uba. Ka ji dai nice ko Alhaji Bello da Alti wallahi ba mu kira ne ya tsaya kunduma muna ɓaci sai dai bincika don ya san da in ba mu da hanya wallahi ba mu roƙon su. Tsakanina da Allah kuma shi din gobe shi Alhaji Bello din da shi za a zuwa wurin shi wannan in ƙarya ya kai maku sai a zanna ai mai hukunci. To daidai ne. A zo lahiya. Yawwa, sannan mutanen na mun roƙe su don Allah don hanyar hillanci su wa Allah su sako matan nan a haɗa 100,000 a bahi matan nan ta dawo yau. 100,000 ko sigari tana isa ta. Ho gaye. Ba ta isa ka sigari ba ka ɗaukan mace mai ciki wallahi. Wallahi inda kana da su baka daukan mace mai ciki ka sai da ita. Bola barai kake da ka dauki mace mai ciki bola barai kake dan buwa. Ga inda aka kama kuɗi nan ga titi nan duk bana kamu na kun kai mai. Bola barai kake ba ma barau ba dankin nan kake bola barai kake mai daukan mace mai ciki dan bayan. Don ku zo ku kar ta tana nan hannu. Mutum da ko kara hu gare ku an bi ku dan sanyi kun nuna ko ma shakku. Wallahi in shaggu kuke ku aza muna hili ku ce ga inda za mu haɗuwa da ku yanzu din nan ku riga mu ma wurin ku kwanta muna. Hana ku da ku zo. Mi sa ku cewa ga inda za mu ganin ku sai ku ce ku bi titi kuna son kenan sai kun ga wanda ya bi titi bai tare da komi sannan ku tarai. Ai shi ne aka ce hana ku taho da. Hai don Allah wallahi tallahi ni tsakanar da Allah ina kinafe na rinke da Allah zan cewa mutum ka to in kana iya ka dauko bataliya wallahi ka taho. A can ko kanana ne tun da ba ma ku bin. Kanana muke ai bisa titi na har dogon karhe muke da ku hito wuri mutu ya hito ya ce shine zai anshi kuɗin. To ba karahu gare ku. Wallahi na cikin nan din inda kuka abin ga wallahi wurin muna nan kuma mun zo nan din. To ai ba ku kai inda kake ku kai. To mi romu mu kai can tunda mun zo har gidajen ku mun ga gidajen ku mi romu da inda kuka cewa ko ku ba ku zuwa lamba. To shi kenan. Lamba ta uwarta. To ko dai uwa ta kace kai ta yi ba ma lamba ba.
dariya ma kuke ba. Wallahi dariya muke tsakanina da Allah, mu dariya muke don mu ba mu gama abin da ka ba mu haushi ba daga wangalan. Maza da yawa ina son tambaye ko idan Allah iskanci dole ne sai kun yi shi. Iskanci dole ne sai an yi iskancin nan. Saboda ba da kwakwalwa kawai ake tunani ba maza. Ku dinga yin magana da al'auranku, ku dinga ma al'auranku faɗa. Saboda I feel like it's high time da ya kamata ku gane. Dama an ce idan baka yi sharan masallaci ba za ka yi na kasuwa. Namiji ne fa za ka gan shi da mata 2, 3, 4 amma ya je yana neman mace a waje. Za ku ga karamar yarinya da cutar HIV a tare da ita wanda tana rabawa mutane, tana rabawa maza. Akwai yarinya da take bani labari take cewa cousin ɗinta 'yar shekara 18 tana dauke da wannan cutar kuma tana nan tana rabawa maza. It's high time yanzu mata da za ku gane cewa ya kamata ku dinga sanin ya sunayen magungunan HIV da kuma yaya ake gane shi da idan kin gan shi. Akwai mata da yawa yanzu za ku suna shan magungunan HIV ku ba ku sani ba, za ku ce muku supplements ne. Masu daukan da wannan cutar sun fi kowa lafiyan jiki yanzu saboda me magungunan da ake dora su akai. Haka mazan ma haka. Idan kin san cewa mijinki yani yana da bin mata, kina zargi yana bin mata, akwai vaccines da ake zuwa a yi na wannan cutan a asibiti. Idan kika je za a miki shi yana lasin duk wata 6. Can ya karata da neman abin shi da neman tsayen shi, can ya kare akan shi, ke kuma me kin je kima kanki rigakafi. To is high time da matan arewa an bar matan arewa da a baya akan wannan abun. Ku je asibiti, ku je ku dinga yin check up. Za ku ga mata da yawa suna fama da rashin lafiya, ba a san me ke damun su ba, ai ta ce malaria ne, typhoid ne, ai ta musu magunguna, amma kuma ba a san menene ke damun su ba sai an gwada yin cutar HIV din nan, saboda ba kasafai bane ba yarinya ta je asibiti ai mata wannan gwajin. Farkon abin da ya kamata a dinga mutane kenan yanzu, ka je kana zazzabi ko kuma wani abu a fara maka wannan gwajin ko a fara miki wannan gwajin, a tabbatar da lafiyanki tukunna a fara yi miki gwajin wani typhoid ko wani malaria da sauransu. Daga 'yan matan har mata aure, saboda yanzu zinace yayi yawa, iskanci yayi yawa. Dole a fara yin wa'annan gwajin kafin a baka a putin ɗinka ma kan wani magani ko kuma a san wani gwaji za a yi maka next. Haka kuma matan aure, ku yawaita zuwa asibiti ana muku wannan gwajin, kuma ku dinga ɗaukar rigakafi. A kowane asibiti yanzu a wadace yake da rigakafi, sai dai asibitin da is standard. Da zaran kin fuskanci namijinki mai yawace ne janki, kai ma da zaran ka fuskanci cewa ka dinga yawan zuwa check up, abinka baya zama guri daya. Idan ba ku bi ta faɗin Allah da manzansa ba, to ku bi ta lafiyanku, don babu abin da ya kai lafiya yanzu a duniyan nan. In ba haka ba ko wallahi to ga kunan can, saboda yawanci an yi ittifaƙin cewa a Afirka gaba ɗaya, a Najeriya gaba ki ɗaya an yi ittifaƙin cewa a cikin manyan states inda suke dauke da cutar HIV akwai arewa a ciki, wanda bana son faɗi garurrukan. Arewa ya shigo cikin manyan states inda suke dauke da cutukan nan, wanda bai kamata ba. So it's high time kai ma an kasancewa baka ma abin ka faɗa, ka dan dinga zuwa check up duk wata.